Yawwa assalamu alaikum warahmatullah. A wannan bidiyon zamu yi bayani yanda mutum zai registration wannan MTFE, kaman gata nan haka yanzu mun shiga, sai mu zo nan gurin inda aka sa email registration, to sai mu taɓa gurin, nan ya bamu gurin da zamu sa email address namu. A misali sai mu sa wannan email ɗin, bara mu ɗan gyara shi, a misali sai mu sa wannan email ɗin sai mu danna confirm, sai mu zo mu zaɓi country, sai mu zaɓi country mu maida shi Nigeria, in muka maida shi Nigeria sai mu danna confirm. To ga nan gurin kawai wannan ake buƙata promote code, kawai ba ruwanka da wancan na saman, kaman ga promote code ɗina shine 2114908, sai muyi copying. Amman tun a farko kafin mu fara registration ɗin za muyi copying ɗin wannan promote code ɗin, saboda ba a yin back in aka sa, ba a yin back. To yanzu kana danna nan gurin in ka sa passport ka ƙara sa passport, kana danna gurin code ɗin nan za su turo ma, to ni nayi register da email ɗin shiyasa ba za su turo min ba, to za su turo ma get verifying code ta Gmail ɗinka, sai ka ɗauko ka sa, ka ƙara sawa a nan, sai ka sa a nan sama, a nan kuma daman already ka riga ka sa passport ɗinka, to kana danna confirm kawai zai ma registration, shikenan.